akwai wanda suka ba mu scholarship na mutum yara 200 zuwa Egypt. Na ba sakataren gwamnati umarni a duba a zaƙulo mana wannan yara waɗanda za mu iya ba da takardunsu don a duba musan cewa sun samu wannan scholarship. Zai zamanto fannin medicine, engineering da makamantansu. Wannan mun samu wannan kyauta kuma kamar yadda mai martaba sani, alhamdulillahi daga gobe yaran jihar Zamfara za su rubuta neko, kuma muna nan muna magana da wayar su ma duk certificate ɗin da ba a bayar ba nan da shekara 4 da suka wuce, insha Allah za mu biya kuɗin nan kuma an so certificate ɗin. Wannan muna yi ne don mu ga yadda za mu tada ilimi mu farfaɗo da shi a wannan jihar ta. Saboda haka muna buƙatar addu'a. Ruwa ma jiya kamar yadda aka sani muna da matsalar ruwa a Gusau. Muna bakin ƙoƙarinmu mu tabbatar da cewa mun ba al'umma ruwan sha a wannan jiha, ba kuma Gusau kaɗai ba har da kewaye. Da muka shigo ba da daɗewa ba na zagaya water board, na ga irin matsalolin da suke ciki, wanda a lokacin na ba da umarnin cewa lalle a tabbatar da duk abin da za a yi an ba al'umma ruwa. Alhamdulillahi mun ba su kuɗin diesel, amma 'yan Najeriya bane ba, cikin injinan da muke fama wahala da su suka ba mu sababbi guda 2 wanda kuɗinsu sun kai wajen miliyan 250, amma an ba mu kyauta. Jiya na wannan kwamiti na ba su sati 2 kan su tabbatar da cewa duk wata matsalar ruwa ke fama da ita mun kawo ƙarshen su. Saboda nan da sati 2 za mu saurare su. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na YouTube, Facebook, WhatsApp da Instagram, da ma babban shafinmu na intanet wato www.bahsanonlinetv.com.ng domin ganin dukkanin labaranmu da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Bahsan Online TV.